daga cikin kurakuran rayuwa akwai tsoro mai tsanani al-khawfu shadid mutum ya sa tsoro a ransa a rayuwarsa to ba inda zaka jefa tsoro a bangaren addininka tsoro a bangaren rayuwanka abubuwa na addini ma kana son kai su amma kana tsorace kada wani ya ji haushinka kar ka samu wata matsala ta rayuwa haka dai sai ya zama ana ta harkan addini kai ko ba da kai ake yi ba ana ta gina addini babu kai kana ga kai in ka shiga kaman zaka talauce ila malamai ne suke harkan miskinai ko su dalibai kai kuma kana nan kana tsoron cewa rayuwar ba za ta maka dadi ba ko kuma tsoro a harkan neman abinci harkar rayuwa gaba daya idan ka sa tsoro a ranka ko kasuwanci kake ba inda zaka je shi kasuwancin nan da kake gani shi ma akwai shahada a cikin sa domin abu ne zaka sayo shi ko za a saya ko bara a saya ba wallahi alam ko riba zaka ci ko asara zaka yi baka sani ba sai kai shahada ka je ka sayo ka cire tsoron kuma sai Allah ta'ala ya koro maka wanda zai saya ka ci riba kai idan ka ji tsoro baka saya ba wani kuma sai ya je ya cire tsoron ya saya sai kaga yana samun arziki kai kuma baka samu ni ba ina tsoron kada wani abu in sayo shi fa bai yi kasuwa ba fa to ka san gaibu ne ka isa ka gane zai kasuwa ko bai zai yi kawai a iya iliminka na kasuwanci ka je ka sayo shi shikenan sai kaga Allah ta'ala ya baka arziki amma in kana tsoron wai zaka yi asara to ai dama abun da ya halatta maka riban ma a shari'ar musulunci saboda kana daukan asara ne al-ghurmu bil ghulmi al-kharaju bi dhaman saboda haka asaran da dan kasuwa yake yi shine ya halatta masa ya ci riba idan ka sai abun 10,000 sai ka sai da shi 11,000 don wata ran zaka iya faduwan 2,000 ko baka fadin ba akwai tunanin zaka fadi din akwai tararradin to sai a ce in ka ci riba ya halatta amma in baka ba in ka bada 10,000 aka baka 11,000 ya halatta ba riba bane riba ne kaga wannan zahirin sa babu wani tsoron faduwa ko to amma in ka sai abun 10,000 kuma zai iya wa kayan ya rage farashi ka sai da shi 9,000 ka fadi ko baka fadi ba akwai wani kuma ka ci riba ka sai da shi 11,000 to wannan tararradin wani in ya zo ma bare sai shi a 11,000 ba bare sai shi a 10,000 ba ma to wannan shine zai sa in an saya 15,000 ma sai ka sai da shi ka ci riban 5,000 sai Allah ya haramta riba ya halatta kasuwanci wa halallahu al-bai'a wa harrama riba amma mai 10,000 da 10,000 da 11,000 ai kaga shi wannan ya san cewa riba ne tsantsa to wannan shine idan kana da tsoro a rayuwanka to fa komi da ka tinkara ba za ka iya yin sa ba ko ka fara sai ka tsorita duk abin da ka fara a rayuwanka ko neman aure ne in kaga wani ya shigo sai ka dauka sai ka tsorita ka ce ka wannan baran iya bugawa da shi ba kana ganin sa mai kuɗi ne sai ka shiga ila ita kuma mai tarbiya take nema mai addini take nema ba mai kuɗi bane duk abin da kace zaka iya yin sa a rayuwarka to ka tinkare shi karka sa tsoro a ciki suka ce wa masabu illa ma sa'abahu al-fata wa masahlu illa ma yarahu al-fata sahla babu abu mai wahala sai abin da ka dauke shi mai wahala ne babu mai sauki sai abinda ka dauka mai sauki ne la astashilanna sa'aba aw udrika almuna wa man qadatil a'malu illa lisabirin shi abu mai wahalan ma ni zan mai da shi mai sauki babu abunda ba wanda zai cimma burinsa a rayuwarsa sai yayi hakuri to daga lokacin da ka sa tsoro a ranka duk abinda zaka yi na rayuwanka kana shakka kana tsoro to ka bude wa kanka kofar wahala haka nan addininka kuma kar ka ji tsoron komai ka ji tsoron Allah kuma idan ka sa tsoro a rayuwarka na mutane ko na al'amura na rayuwa to shikenan kowane abu kana jin tsoronsa kowane abu zai tabarbare maka kuma zaka shiga tararradin wannan tsoron to kai kuma shine matsala a rayuwanka shi zai ana ka jin daɗin duk abin da ka mallaka na rayuwa idan ko ka ji baka tsoron komai to sai Allah ta'ala ya sa kuma komai yana tsoronka man khafa Allah khafahu kullu shay duk wanda ya ji tsoron Allah to kowane abu sai ya ji tsoron sa shikenan saboda dole Allah zai sa maka abin nan zaka samu kurjini ubangiji ta'ala zai sa maka kurjini a fiskanka na masu tsoron Allah wannan shine zai dinga baka tsaro da abin nan da kariya to amma duk mutumin da ya shagala da tsoro shi tsoro a musulunci ma asalin sa haramun ne inda ya wuce na al'ada muna maganar tsoron da ya wuce na al'ada ba wai kaga zaki ka tsorita ko kaga maciji ka tsorita ba amma shi din ma wannan din ma akwai tsoron da wani in ya gani zai ce wayyo Allah ya shiga akwai kama faduwa yana birgima maimakon ka nitsu ka samu dan dabaran da zaka yi ka kauce wa sharrin amma sai ka je ka fada ma cikin wanda ya fi shi
saboda tsoro yayi tsanani ka ruga da gudu baka san inda kake tafiya baka je ka fada rijiya ko mota ta buge ka akan hanya alhalin da ka nitsu tsoron ka in kadan ne zaka san taya zaka yi ka kauce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin addu'o'insa ina cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal bukli wal jubni wa dala'i ad-dayn wa ghalabati ar-rijal Aisha tace manzon sama yana yawan yin wannan addu'a ya Allah ina neman tsarinka daga bacin rai alhammu shine wani abu da bai faru ba ka dinga tunanin zai faru kana tsoron kar ya faru manzon sama ya nemi tsari daga wannan ya nemi tsari daga alhazan shine bakin cikin da ya faru abun da ya faru ya tabata maka rai yace Allah ya tsare shi daga wannan ya nemi tsari daga gajiyawa ka tinkari abu zaka yi shi sannan sai ka kasa yi wannan babban aibi ne musamman ma in zaka iya yi ko ka fara baka karisa ba Abu Tayyib al-Mutanabbi yana cewa walam arafi uyubin nasi aiban ka naqsil qadirin ala tamami ni ban ga aibi ba cikin aibukan mutane kaman zaka iya abu kuma ka fara sai ka kasa karisawa lalle in ka iya kokarin ka ya gagare ka za a baka hujja wama kullu nawin lil jamil bi fa'ilin wala kullu fa'alin lahu bi mutammimi ba duk wanda ya fara mai kyau ne zai iya karisawa ba duk wanda niyya ne zai iya ba duk wanda ya fara zai karisa ba amma ka tinkari abun kai tawakkali ga Allah Allah shine mai yi maka manzo Allah yana neman tsari daga gajiya yana neman tsari daga kasalan nan ita ta hana komai da kake gani ta hana ruwa gudu a kasan nan kasala kuskure ne a rayuwa yanzu mutumin da ya kera jirgin sama har ya tashi yana da kasala wani abu ne tina a ranza bai ta tunani in ne kaza wannan abu zai yi ta kokari har ya hada ya tada abun yayi sama ya sake faduwa yace to yanzu bari in tunani ya za'i bai zai fado ba har abun ya kama tafiya zai kai ka koina kaga duk mutumin da ya kirkiri harkan computer da internet akwai kasala a tare da shi to kai me yasa ka zama mai kasala kai musulmi da kake da tawakkali ga Allah ma Allah ne mai maka wannan abun to manzo sama yana neman Allah ya tsare shi daga kasala ta neman ilimi kasala ta yin ibada kasala ta neman arziki kasala ta taimakon al'umma wannan duk aibi ne a rayuwar mutum kuskure ne kuma abinda dan uwanka yana iya yi kai kuma wai ba za ka yi ba kuma karfin ku iri daya hankalin ku iri daya dabaran ku iri daya kace kai ba za ka iya yin wani kai ka kaddara wa kanka kawai ni ba zan iya ba shine ash-shu'uru bin naqas mutum ya dinga jin wai shi ba zai iya ba kawai akwai wanda Allah ya jarabe su komai wai ba za su iya ba komai duk wanda aka kai anya zai yi kuwa wallahi na rayu da wani malam nayi tafiya da shi komai duk abin da za a yi sai ya dinga anya ba za a samu matsala ba ko anya nace kai ni na ga mun bambanta da kai fa ni fa duk abin da na tinkara kawai zai yi ne ba na shakka amma kai kuma duk abin da za a yi sai ka dinga ka shakka yace kuma wallahi malam duk abin da nazo zan yi zai wuya ban samu matsala ba yace duk abin da zai yasa a gaba zai yi shi kuma yana samun matsala galibi nace to shakkan nan da kake yi kana ga Allah bai zai maka ba to shi yasa kake samun matsala wannan shakkan naka sai mutum ya dinga kaddara wasu matsaloli a gaba maimakon kai tawakkali ga Allah mai tawakkal ala Allah fa huwa hasbu duk wanda ya dogara ga Allah Allah ya isa masa amma shi yana tunanin anya wannan abu zai yi anya kuwa kana ga zai yi to ka jarraba ne kai ne mai yi dama Allah ne mai yi me yasa da ka sa tsoro a ranka cewa abun bai zai yi ba manzo yana neman wato tsari daga wannan